akwai wanda suke cewa sallar ashan bid'a ce, suna cewa ahlus sunna sun kirkiro bid'a. Ko kwanan nan a cikin azumin nan naji wani yana wannan magana, yana cewa kuna cewa kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata ce. To gashi nan kuna yin sallar tarawih a masallaci jam'i, da haka wannan bid'a ne. Sai ya ce balantana tahajjudi, sallar da kuke yi in goman karshe na Ramadan ya shiga, wannan ai bid'a ce ma ba makawa. Kuma a cikin bayanin nasa yana cewa kuma manzo Allah yayi, sai ya zama yana tufka da warwara. Bari in karanta mana wasu hadisai da za su dada nuna mana cewa sallar tarawih da muke ba bid'a bace. Akwai hadisin Sa'alaba ibn Abi Malik al-Qurazi, yace kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zata lailatin fi Ramadan. Wani dare manzo Allah ya fito a cikin watan Ramadan, da daddare sai ya fito. Fara'a nasan fi nahiyatil masjid yusallun, sai ga wasu mutane a can gefen masallaci suna sallah. Faqala, yace ma yasna'u haula'i, me waɗannan suke yi? Qala qa'il, sai wani yace ya rasulullahi haula'i nasun laysa ma'ahum qur'an, waɗannan mutane ne da ba su haddace qur'ani ba. Wa Ubay ibn Ka'ab yaqra, Ubay ibn Ka'ab yana jagoranta su, yana musu sallah, yana karanta musu alqur'ani. Wa hum ma'ahu yusalluna bi salatihi, su suna tare da shi, suna bin shi a sallah. Fa qala, sai manzo Allah ce qad ahsanu, sun kyautata. A wata riwaya qad asabu, sun yi daidai. Wa lam yakra zalika lahum, bai ce haka ba daidai bane. Wannan riwaya tana cikin littafin al-Baihaqi, da ta zo mursala, riwaya ce mursal, amma kuma an same ta ta hanya mausula daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, da sanadi wanda yake la ba'sa bihi, cikin littafin Ibn Nasr cikin Qiyamul Layl. Haka nan ga hadisin Nu'man ibn Bashir, kun ga a wancan hadisi manzo Allah ya gan suna yin sallah a cikin Ramadan da daddare, shine sallar da muke yi. Yace waɗannan ba aka ce Ubay yana musulmanci saboda ba su haddace Qur'ani ba, shi ya haddace. Manzo Allah ce sun yi daidai. To sannan muka dawo har wayo, akwai riwaya ta Nu'man ibn Bashir, yace qumna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama lailata 23 fi shahr Ramadan. Yace daren 23 mun tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mun yi tsayuwar dare a daren 23 cikin watan Ramadan. Ila sulusil layl al-awwal, har sai da sulusin farko na dare ya tafi. Summa qumna ma'ahu lailata 25 ila nisfil layl, daren 25 sai manzo Allah ya sake jagorantar sallar jam'i, sallar dare, qiyamul layl a cikin Ramadan, har ce sai da rabin dare ya tafi. Summa qama bina lailata 27, daren 27 manzo Allah ya sake tsayawa da mu, hatta zananna Allah nudrika al-falaha, yace har sai da muka dauka ba za mu samu sahur ba. Wa kunna nad'u as-sahur al-falah, muna kiran as-sahur da al-falah. Yace sai da muka tsoron sahur zai kubce mana, saboda yadda manzo Allah ya yi mana sallah, ya tsawaita har sai da alfujr ya kusa ketowa. Wannan hadisi yana cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, da littafin Ibn Nasr Qiyamul Layl, da Imam An-Nasa'i cikin Sunan, da Imam Ahmad cikin Musnad. Imam Al-Hakim da ya kawo hadisin sai ce wa fihi dalilul wadih, akwai dalili bayyananne, anna salatat tarawih, sallat tarawih fi masajidil muslimina, a masallaci, sunnatun masnunatun, sunna ce da manzo Allah ya sunnanta ta. Wa qad kana Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, ya kasance ya hussu Umar radiyallahu anhuma ala iqamati hadhihi sunna, yana kudaitar da Umar akan a tsaye da wannan sunna, ila an aqama